Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa abokai barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyo na zama da sabon update wanda zamu yi amfani da shi kamar lecture. So sabon lecture ne, sunan su guda, komai iri guda ne da lecture. Amma kafin mu cika da bidiyo, idan ka ji na farko zan kawo wannan channel ta Uzairu TV Village, kana mana alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙwararwa, sannan ka zabi sannan ka like wannan bidiyo idan da maka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan kai haka a lokacin da na sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Idan ka je da farko na ajiye muku link a comment section na farko, kana danna comment zaka samu wannan link din na lecture. Sabon lecture ne, ba wai tsohon bane wanda kusa ne. So wannan yafi tsohon sosai. Wannan yafi tsohon sosai, kasancewar tsohon ne a 500 suke bayarwa ga dare file daya. So misali idan ya kawo kana sai ka danna akan confirm din nan. Bayan kana akan confirm, so duk inda ka danna anan zai buƙaci kai sign up, ko ka danna home din nan, ko ka danna alamar scan din nan ga dan hina anan gurin. Sai ka danna akan wajen QR code din nan, misali kamar haka zai buƙaci ka zabi ta hanyar da kake so ka yi register. Misali zaka yi amfani da email ko kuma number waya. Misali idan da email ne sai ka bashi akan email, idan number ne sai ka bashi akan phone number din nan, sai ka sa email naka. Misali idan da email ne sai ka zo ka sa password ko lambobi guda 6 ne zaka iya ka sa. So wannan da fara code din sai ka bashi a domin samun bonus. Sai ka zo ka tabbatar ka a nan verify achievement din nan, verify achievement din wannan akwatin ka taba ta har sai ya nuna maka success kamar haka. So inda number ne shi ma sai ka sa number ka kamar haka, sai ka sa password ko lambobi ne guda 6 kai amfani da shi, sai ya nuna maka success din nan. Ka danna verify achievement din nan zaka ga nuna maka success, zaka yi register ka successful. So ne idan ka ya nuna maka register ka successful, sai ka zo ka login na account din kamar haka. Ni already na account, ba zan login na account dina kamar da kuke gani. So zai kawo ka cikin dashboard kamar haka. A nan sama a bangaren home din daga daidai nan za ka ga baka welcome bonus na 180, sai ka danna akan get, sai ya claim na wannan 180 din. Ga nan ta hau kan balas kamar da gani, ga nan ta hau na claim na wannan 400. So abinda zaka yi shine zaka zo ka danna akan wannan scan din nan mai alamar QR code din nan, misali kamar haka zaka danna kan shi kamar haka. Bayan ka danna kan shi kamar haka sai ka danna kace link to phone number din nan. So ga bidiyo ne wanda zai guide ɗinka akan yadda ake linki, sai kai play na wannan bidiyon. Ka tabbatar in maka iya linkin din ba ka yi play na wannan bidiyon, kasancewar YouTube ba sa ba mu damar mu abin nan. Wannan bidiyon sai ka kunna shi idan baka iya linkin din ba, kuma idan ka iya sai ka danna inda kace link to phone number din nan kamar haka. Dan ka danna kan link to phone number kamar haka zaka sa number da aka yi linkin, misali kamar haka. Wannan number zan nake so in linkin na WhatsApp da ita da 09036. So kamar wannan number sai danna akan get key. Bayan kana akan get key kamar haka zaka jira ba code din da aka yi linkin din kamar yadda kake gani. So bara ya ba mu code din da zamu je mu linkin din. So bara mu jira. So ga nan HH ne, ga nan wannan notification ya faɗo a nan, sai ka danna kan notification din naka, ko kuma dai ka shiga cikin WhatsApp din naka kamar haka. So idan ka shigo cikin WhatsApp din naka kamar haka, so wannan WhatsApp ne. So sai danna wannan like guda 3 na sama, sai ne shiga link device din nan, wannan link device din nan. Kada ku ga ban nuna muku har karshe ba. So dan ka gama link din za ka ga loading naka, link naka ya successful a nan gurin. So na riga na link na account daya. Idan na shiga bangaren profile, so bayan na shiga bangaren profile na zo na shiga ina aka ci account list din nan, za ka ga account dina yana online kamar haka. Ga ina account guda daya yana online. Haka zaka ta jera account na WhatsApp, ko WhatsApp nawa gare ka zaka ta jera kana cin wannan, kana linkin na account ɗinka, saboda iya linkin ɗinka iya samun kuɗin ka. Sai ka dawo kan home din nan kamar haka. Bayan ka dawo kan home kamar haka sai ka danna ina ka ce invite friends din nan, wannan invite friends nan sai ka danna shi. Idan kana da ra'ayin gayyato jama'a sai ka danna akan invite friends nan. Yana da kyau ka gayyato jama'a, ko mutum ɗaya ko mutum 3 ko mutum 4, ya danganta da yanayin mutanen da aka iya kawowa. So sai ka danna ina ka ce invite friends nan kamar haka. Wannan link ne sai ka copy kamar haka, ka dan share na WhatsApp group, Facebook group, haka ake yi a domin ka yi boosting na samun kuɗin ka a cikin wannan website. So wannan shine hanyar da ake samun kuɗi da wannan website din. Kamar da gani ga tax nan, kuma online task ga ina activity ga dai shi nan. So wannan ana claim ga ina idan kai invite wannan kuma idan WhatsApp ɗinka ya kasance online. So ga dai shi na haka wannan website da ke aiki. A bidiyo mu na gaba zan nuna mana da ake cirewa, sai da mu haɗu da ku a next video. In wannan bidiyo kana mana alamar like, idan kana kon zuwa ne a wannan channel kana alamar subscribe, sannan kuma ka share wannan bidiyo domin jama'a da yawa su ga wannan bidiyon su amfana da wannan sabon update wanda ake samu kai ta hanyar amfani da WhatsApp.